alaikum, barkanmu da zuwa cikin wannan channel namu na Ibn Malik Crypto TV and Technology. Insha Allahu a cikin wannan bidiyo za mu yi bayanin yadda za ka ga sunan bakon namban da aka kira ka da ita. Kamar misali wani abokinka ya kira ka da wata bakon namba wacce kai baka sai min namban nan ba kuma baka san da ita ba, to insha Allahu za ka ga sunan shi ya fito akan wannan namban, ko kuma wani can bare ya kira ka da namba wanda baka sai min namba ba kuma baka san da kiran ba, to za ka ga sunan shi wannan mai namban. Sai dai sunan ya bambanta, sunan yana iya nuna kwaya biyu. Akwai suna wani lokacin application din zai nuna ma suna na shi mutanen da suka fi saving din, misali dai a ce shi kana da aboki mai suna Ibrahim, to sai wannan mutane suka fi saving din number nan tashi da suna Ibrahim Musa. To idan wani ya kira ka da shi, in wani ya kira in misali yanzu a ya kira ka a waya da bakon namban nan, to sunan da za ka gani za ka ga wannan Ibrahim Musa ne, ko kuma za ka iya ganin sunan rijista. To abinda suna yake nuna kenan. So dan Allah yanzu kafin mu shiga cikin wannan bidiyo, idan yanzu ne farkon ka zuwa channel namu, muna so ka danna alamar subscribe da ƙararrawa domin duk wani bidiyo da muka dora za mu sanar da kai. So yanzu misali zan fara nuna mana yadda abin yake. Misali a nan kuka duba akwai ga wata namba nan da na ga miss call da ita, misali wannan mai 0 mai 46 ɗin a ƙarshe. An kuka duba a nan za ku tabbatar da cewa ita wannan namba ban yi saving nata ba. So amma kuma idan na taba ta a jiki za ku ga suna ya fito. To ko da bayan an kira ka ne za ka yi taba namba, za ka ga sunan mai namban ya fito. Yanzu misali bari in taba kan wannan namba. Gashi in kuka ga na taba namban kamar zan kira, amma ban yi saving ɗinta ba, kuma kuka duba na za ku ga suna na an sa TK. To wannan TK da nuna ba wai shi ke nuna cewa sunan da aka register line ba kenan. A'a, sai dai wannan suna TK da ya nuna shine mai sunan da mutane suka fi saving din wannan number, shine na ɗaya kenan. Again ga wata number nan mai 58, misali bari in yi wannan number ga ta nan, ita ma gashi nan. Idan kowa ga gashi nan na taba ita ma za ku ga sunan na fito, kuma ban yi saving nata ba. B kenan. Sannan ga wata number nan ita ma mai 93, wannan number mai 93 ita ma in kuka duba za ku ga ban yi saving ɗinta ba, amma za ku ga wani suna na an sa senior dan Alhaji. To wannan shine sunan da mutane suka fi saving din number shi wannan bawan Allah, wato senior dan Alhaji. To shine yanda wannan abu yake. Yanzu misali bari mu danna kira, kamar wannan mai police din da kuka gani, zan danna kira in kira waya ta ku gani, za ku ga ban yi saving ɗinta ba, amma idan kiran ya zo za ku ga suna ya nuna na ita wannan number. Misali bari zan danna kira, sai mu dan jira mu gani. Yanzu na danna kira da wannan number, zan kira waya ta domin ku gani da idan ku. Ina jira. So kuma da kuka duba za ku ga kira ne ya shigo. Idan kuka daba za ku ga sunan mai number na ya fito. To kun gani? To tabbas wannan application ne shine zai rika nuna ma inda ka saita shi duk wata bakon number da ta kira ka, insha Allah za ka ga sunan mai wannan number. Haka ma ko da private number ce za ka iya ganin sunan wannan mai private number din, da wasu abubuwa da dama. Za ka yi blocking din mutum, ko kuma mutum ya blocking ka ga ya blocking ɗinka, duka za ka yi amfani da wannan application. So yanzu ba kowane application bane illa Truecaller. Misali yanzu bari mu search din Truecaller ku gani. Ga wannan Truecaller kun gan shi anan. So a Play Store mutum da ya je da luna nashi. Yanzu bari mu uninstalling din wannan, misali ba zan bude shi ba tunda na riga da na saita nawa. Bari in goge shi sai in ƙara downloading din wani, sai ku ga yanda abin yake. I'm sorry, bari mu gani. Bari in je in goge shi mu gani. Na yi searching na taba shi na ga bai wannan ba. Na bari mu gani. So kun ga na duba nan ban gan shi a nan ba a application din, saboda ina so in goge shi, amma bari in je in shiga ta Zanda mu ga. In na shiga ta Zanda zan goge application din, sai in sake dauko shi. In na sake dauko shi sai ku ga yanda za ku yi ku saita shi wannan application din. Insha Allah in dai kun saita ba ku da matsala, zai nuna muku duk abin da kuke bukata. Bari mu shiga yanzu ku ga wannan din, ku ga application din. Misali Zanda ma gashi ta yi to Zanda ma gashi dole sai an yi upgrading nata. Bari ku gani kawai dai in shiga. Misali bari in shiga ta Play Store din mu ga. Kamar yadda kuka gani nan ga application din. So yanzu zan yi uninstalling nashi. Idan ni uninstalling nashi sai in sake downloading nashi, sai ku ga yanda yake. To kamar yadda kuke gani a nan,
wannan shine Truecaller da za ku yi downloading. Idan kuka duba ku tabbatar shine dole za ku ganshi yana da 15 million reviews nashi, sannan kuma za ku ganshi yana da akalla 500 million downloaders. Kun gani tabbacin application din mai kyau ne. So yanzu za mu yi installing din wannan application mu gani. Ya fara tawa, ku tabbatar wannan application din shine mai za ku ganshi da 15 million reviews, sannan za ku ga akwai over 500 million downloaders. So in dai kun tabbatar da wannan application shine, insha Allah ba ku da wata matsala. Yanzu za mu jira wannan application ya sako, domin tunda ni na riga na saita shi, amma yanzu na yi uninstall nashi domin ina so ya sake shigowa sai in nuna muku gaba ɗaya yadda za ku saita wannan application din, domin saita ba ma wani abu ne mai wahala ba. Yanzu bari mu gani kafin ya shigo. Gashi nan ya fara tahowa dai, ina ga bari ya shigo mu gani. Sai dai baya sauri, amma bari dai mu gani. Bari mu dan jira shi. Gaskiya dai baya sauri. To kamar yadda kuke gani ga bidiyo, shi wannan application ya gama shigowa, domin na dan tsaida shi ne saboda na tsaye da bidiyon ne saboda kun ga abin yana da ya dan dade bai shigo ba. To kun ga nan gashi nan ya gama shigowa. To bayan kun gama downloading nashi sai ku zo ku danna open. Idan kuka bude open za ku jira ya bude, so za ku ganshi kamar haka. Sai ku danna gurin da an samu ku get started, sai ku danna nan gurin, sai ku danna continue, sai ku danna allow, sai ku ƙara danna allow, sai ku ƙara danna allow, sai ku ƙara danna allow. So anan zan zaɓi lambar da zan yi login da ita, tunda ni na riga da na taɓa, to zan yi amfani da wannan lamba. Ko kuma za su iya cewa ku sa number waya, ko kuma ku sa email naku misali. Gashi na zaɓi number, sai ku danna wannan agree and continue din. Gashi nan na danna agree and continue. To zan jira ya gama buɗe. Kamar yadda kuke gani gashi nan yana yin searching. Bari mu jira ya buɗe. So idan kuka buɗe naku ba zai nuna muku cewa wacce number za ku yi amfani da ita, tunda da ba ku taɓa buɗe shi ba. Ga wanda bai taɓa buɗewa ba kenan, za ku ga gashi nan yanzu ya sa success. Yanzu za su ce create your profile. To sai ka zaɓa za ka yi amfani da Google ne ko kuma za ka yi amfani da Facebook, domin dole sai ka yi register da application ɗin. In ka yi amfani ka zaɓi Facebook, to za ka je ka yi amfani da username ɗinka na Facebook, ko kuma in ce na wannan. To ni yanzu zan yi amfani da Google. Gashi nan na zaɓi Google, na danna Google mun gani. So na zaɓi Google, zan je in yi amfani da email ɗina ne. So tunda ni na taɓa buɗe wannan application, maybe yana buɗe yanzu login kawai zan tafi directly zai mun login, tunda na taɓa yi. So wanda bai yawa, in kuka duba anan za ku ga email din sun nuno da, to wannan email din da shi na taɓa buɗe, saboda haka zan yi amfani da shi sai in yi login. Sai na taɓa shi. To idan naku ne ya buɗe, za ku sa wannan email din, amma ku kuma farkon buɗewa ne. Za su yi tambayin kuma maybe password. In ba su tambaye ku password ba, kawai za ku sa email din sai ku jira ya buɗe. In ya jira sai ku jira ya buɗe. In kuka jira ya buɗe shikenan. In kuma mutum ya amfani da Facebook ne, to directly za su yi login, sai su kai ka zuwa Facebook naka, sai ka yi linkin da shi wannan application. Yanzu ga shi ne ina jiran nawa, bari ya buɗe mu gani. Idan ya buɗe za ku ga yadda abin yake. Left network din ne baya sauri. Bari mu gani. Bari ya. So kamar yadda kuke gani gashi ne yanzu ya buɗe. Sun ce enable Truecaller backup. Zai ma backup din misali nambobi, call history naka da menene. So zaka zaɓa an backup din zaka yi later, misali ni gashi nan zan danna later, ma'ana sai daga baya kenan. To gashi nan za ku ga na danna later. To kun ga gashi nan ya buɗe ya saito. Ya buɗe yanzu na gama. So in kuka buɗe naku za ku ga sai ya ce ku yi wannan allow din access to contact da me to duka ku yi wannan abu. So insha Allah dai anan muka karshen wannan bidiyo, yanda ake gane sunan bakon number da aka kira ka, za ga sunan wannan mai number. Idan mutum yana tambaya ko bai gano na abu ba, zai iya tambaye mu a comment section. Insha Allah za mu bashi amsar tambayar da. Sannan zan aje mana link na shi wannan application a dan description na wannan bidiyo.